أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Na farko ni sunana Honorable Ahmed Ali Himma, wanda kuma aka fi sani na da kamfanin Himma Global, kuma ina cikin wannan kwamiti na COVID-19 a ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin ƙasar nan, kuma mun kusan shigo jihar Katsina ne domin tabbacin cewa al'amuran da suke faruwa shugaban ƙasa ya turo mu akan mu zo mu duba yanayin al'amura. Ala hakika kusan zan iya ce maka ita kanta gwamnati tana damuwa da wannan al'amari. Kusan mun san da yanayin da mutane suke ciki, bisa ga idan ka duba yanayin jihar Katsina jiha ce wadda take tana da dogaro bisa ga kan gwamnati, domin babu wasu sana'o'i da kusan zan iya ce maka matasan jihar Katsina suna dogaro da ita, face yawanci za ka ga ayyuka ne waɗanda yake na rana ɗaya ne za ka fita ka nemo kuma abin da za ka ci har ka taimaki iyalinka. Wannan dalili ya sanya mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari kusan yake matuƙar nuna damuwarsa, domin duk al'amarin da aka ce ga yanayin wannan cuta ta zo da ba zata, abu na biyu kuma ga ya ta zo da raɗaɗin tattalin arzikin ƙasar nan, ga kuma yanayi da mutane ya kasance an shigar da su a gidajensu ba tare da shiri ba. Wannan ina mai matuƙar tausayawa mutane, domin wannan al'amari ne da ya kamata a tausayawa mutane, kuma ita hidima a kullum halin da ta shafi rayuwa al'umma ba hidima kaɗai ba ce ba da yake zan iya ce maka gwamnati kaɗai za ta iya yin komi. Domin idan ka duba a jihar Katsina gari ne wanda yake babu wani income da yake shigo ma ita kanta gwamnatin state, so gwamnatin jiha, so kaga ya zamanto cewa kenan dole ne a shiga cikin wani yanayi, domin ita kanta federation idan ka tsaya kai tunani before wannan lockdown in dama abubuwa suna cikin wani yanayi, sai kuma ga Allah ya ƙara jarabtar mu da wannan al'amari, shi ya sanya mai girma shugaban ƙasar Najeriya yake yawan damuwa bisa ga kan wannan al'amari. Ala hakika mu kanmu da muke shigowa da kayayyakin coronavirus dinnan muna yi ne ba don komi ba, muna yi ne don kishin ƙasarmu. Kusan zan iya ce maka ta kai ga kamfanin Himma Global mun tashi tsaye akan muka haɗin gwiwa tsakanin Germany da kuma ƙasar Najeriya da kuma China, domin su ne the highest major distributor na kusan wannan kayayyaki na COVID-19, sai kuma America. Wannan dalilin ya sanya ne muka yi ƙoƙari muka shigo da gwamnati ta samu fahimtar juna tsakaninsu da ƙasar China har kusan a kwanaki in ba za ka tunana ba, in ba za ka manta ba, an kawo gwamnatin ƙasar China ta kawo da matuƙar kayayyakin gudunmuwa na kan ita kanta wannan coronavirus. Abinda dai kullum nake ƙara kira ga mutane, a kullum halin idan jarabawa ta Ubangiji ta samu al'umma, wani abu ne da ya kamata bayan Allah ba gwamnati kaɗai ba, mutane da suke da hali kuma suke da ƙarfi su ne ya kamata su ƙara shigowa domin su taimaki rayuwar al'umma. Shi Allah subhanahu wata'ala yana son dukkan ɗan adam da yake tausayawa bayansa bisa ga kan wani al'amari wanda ya shafi masifa. Shi ya sanya za ka ga ƙasashen duniya da suka ci gaba suna da ƙungiyoyi haka foundation waɗanda sukan ana cikin ma yaƙi za ka ga sukan ɗan zagaya suna rage wa mutane raɗaɗin al'amura. Kusan ba zai iya cewa wani abu ba, taɓarɓarewa irin ta arewa, waɗannan ƙungiyoyi maimakon
hausawanmu su yi ƙoƙari su shigo ciki su yi registration, da su yin gwamnati ta san da su. Daga nan gurin duk wani lokaci da za a ɗan samu wani tallafi bayan irin abin da su ma suke iya haɗawa, za su ƙara nemowa daga hannun kuma gwamnati su ci gaba da rage wa mutane wannan raɗaɗi da ake ciki. Domin kaga kamar idan Allah ya kai mu gobe za a sake komawa a kulle mutane. Wani abu ne wanda yake ba da san gwamnati ba ne ba. Kulle halin tana yin wannan al'amarin ne domin kiyaye lafiyar mutane. Domin ita kanta wannan cuta idan aka ce maka an bar ta yi nisa, ina mai matuƙar gaya maka cewa ba a san yadda za a iya controlling ɗinta ba. But amma the most important thing shine ya kamata mutane su yi haƙuri kuma su sani Allah yana tare da dukkan mai haƙuri. Alhamdulillahi, ala hakika ka samu shi kullum hali idan kai abu don Allah bai kamata a ce kana bayyanawa ba. Lokacin da ina ga azumi kusan yana 7 ga wata nake tunani, idan ban manta ba kusan in iya ce maka a kofar gidana mun ba da abinci wa mutane da suka kai darajar 2000. Mutanen nan tun daga bangaren kaita, shinkafi, ambassador quarters har ya zuwa nan cikin garin Katsina. Kusan in iya ce maka akwai mutane waɗanda daga wasu ƙauyukan ma kusan ni ban ma san su ba, amma na yi ne don a matsayina na mutum ɗan adam wanda kuma nake ganin cewa a wannan lokacin ne ya kamata mutum ya yi amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kullum halin idan ka tausaya wa mutane daga irin halin da suke ciki, Allah Ubangiji zai yi maka albarka a cikin al'amuranka. So zai iya ce maka a ƙarin irin tunani da muke yanzu, muna nan muna shiri mu gani kuma bayan an koma cikin wannan lockdown inda za a sake yi, idan Allah ya so ya yarda, a irin gudunmuwa da shi sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Inuwa, wanda kusan daidai bakin gwargwado mutum ne wanda yake adali, kuma ko da yaushe yakan nemi irin tambaya na cewa menene jama'an area na suke. Ni mutum ne wanda yake kullum idan ina kallon rayuwa ina kallon abin da ina damuwa da rayuwa al'umma. So in Allah ya soya da muna nan muna ƙara wani shirin game da ƙara yin wannan ciyarwar. Abin da nake roƙo gurin Ubangiji, Allah shi ƙara kawo hanyar da ni kaina zan ƙara linka wannan mutum 2000 da na ba da abinci. Allah shi sa mu samu linkin wannan gaba mu ƙara fiye da abin da muka bada, domin duk mutum nagari idan ka yi alkhairi da ya tucin rayuwar mutane, you always za ka zama kana cikin farin ciki, domin ka ba su sun karɓa suna dariya, sun tafi suna maka fatan alkhairi, sun tafi kuma suna jin daɗi. Wannan dalilin ne yake sanya nake ƙara kira. Mu ba nan garin muke da zanna ba, amma iyayenmu da 'yan uwanmu da ƙannanmu da yayanmu da kakanninmu suna cikin garin nan. Yau ba za ka so ka ga ɗan uwanka cikin yanayi na damuwa da za ka iya kwanta kai bacci a matsayinka na mai arziki. Kullu halin idan kana son zaman lafiyarka a halin rayuwa, ka zamanto cewa kana ta cin life ɗin mutane, ka zamanto cewa ba Allah ya baka arziki kai kaɗai ba ne ba don kai da 'ya'yanka da matanka ku ji daɗi. Shi Allah da ya baka arziki ya baka ne don ka zamanto abin kwatance shi ne mulki da Allah yake baka da dukiya sura ce ta Allah. Allah mai taska ne wadda yake tana da girma. Dukkan lokacin da ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah, yakan baka cikin taskar shi wadda yake duk
fitina ka ba za ka iya cinye ta ba. To haka Allah yake son bayan kai ma ya buɗa ma kai amfani da wannan damar domin ka taimaki mutane. Wannan shi yasa nake kira ga 'yan kasuwanmu, abokananmu, mutane waɗanda yake suna da hannu da shuni, masu kamfanoni irin nawa su shigo ciki, domin yau idan an ce an yi lockdown ɗin nan ko kuma an ce ƙasar nan ta kulle gabaki ɗaya, shin tattalin arzikinmu da sana'o'in da kake kaga lazumin kenan ba za ka iya yin su ba. So dole mu tashi tsaye da mu da gwamnati mu haɗa kai domin a yaƙi da wannan cuta, ko da tattalin arzikin ƙasar nan zai dawo. Domin idan ka lura a halin yanzu bayan maganar coronavirus, a lot of people, wasu heart attack yana ɗaukar su. Mutum kawai kana zanne da shi zaka ga an ce maka rana ɗaya faɗi ya mutu. Wallahi babu wani abin da yawanci yake kashe mutane a halin yanzu face damuwa. A matsayinka na magidadanci, a matsayinka na mutum da nauyin iyalinka a hannunka yake, a hannun Allah yake, a hannunka yake. Dukkan mutumin da za a ce daily incomes ɗinsa sai ya fita ya yi acaɓa, sai ya fita ya yi faskare, sai ya fita ya gina rijiya, sai ya fita ya yi kanikanci, sai ya fita ya yi walda, sai ya fita ya yi kira, sai ya fita ya yi kafintri. Dazumin kenan abu ne wanda yana da matsala, domin matsala ita ce shi wannan ranar kaɗai ce zai iya fita har ya samo abin da zai ciyar da iyalin shi. Idan ka duba za ka gani cewa wasu mutanen, mutum ne ya haifi 'ya'ya sun kai 12, kuma sun dawo a wannan ranar kaɗai ce yake iya fita ya nemo abin da za a sarrafa. Shin idan yanzu an koma, idan mutane masu arziki ba su shigo cikin wannan hidimar ba, to gaskiya ina tsoron abin da zai kasance da ƙasar nan. Saboda haka ina ƙara kira irin su Audu Samadu sun ba da gudunmuwarsu manya, irin su Dangote sun ba da manyansu, sun ba da gudunmuwarsu manya, irin su Sayu sun ba da gudunmuwa, ga kamfanoni nan da yawa. So ya kamata a jihar Katsina, kamfani na ba a nan yake ba amma a Abuja yake, amma saboda state ina ne, nawo ina cikin kwamitin nan na maganar coronavirus, amma na shigo garin nan na zo ina zanne da mutane, kuma muna ci gaba da ba da gudunmuwa, kuma muna ƙara jajantawa mutane akan su ƙara haƙuri. Shi Allah cikin alƙur'anin sa mai girma yana cewa inna Allaha ma'as sabirin, dukkan mai haƙuri yana tare da Allah. So wannan haƙurin da za su ƙara yi na su koma gida, kada su ɗauka kulle su wai kullewa ce ta biyan bukata. Kullewar nan an yi ta ne domin saving ɗin rayuwarsu, domin a kiyaye su daga kan abin da zai je ya dawo. Domin idan yanzu an ce cutar coronavirus ɗin nan ta yi nisa, ta yi yawa a jihar Katsina, kes ɗin ba a san yadda za a iya handling ɗin shi ba. In iya cewa kusan abin nan ma in za a yi maka gwajin nan sai an ɗauke shi daga nan jihar Katsina an tafi an kai shi Abuja. But amma a irin tsarin da ke da kwai a ƙasa yanzu ana ƙoƙarin cewa a samu testing case ɗin nan a Katsina, so that ana da wani lab wanda zai kasance za a iya ba da dama a yi ma wannan gwaji daga nan gurin, ba sai an ɗauki wannan samples na jinin mutum ba an kai shi har cikin Abuja. So wannan shi yasa nake ƙara ba jama'a haƙuri, su yi haƙuri da gwamnati, su yi haƙuri da gwamnati. Hakikanin gaskiya shugaban ƙasa Jiran Muhammadu Buhari yana damuwa akan wannan al'amari, domin kulle halin idan Allah ya baka shugabanci, wallahi dukkan mutumin da ya kwana da kishirwa ko da yunwa a ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambayi wannan shugaban. So kaga dazumin kenan su kansu ba za su so ka tashi a gaban Allah a ce cewa kana mai amsa tambayoyi na abin da ba za ka iya ba da amsa shi ba. So ina ƙara kira ga mutane su yi haƙuri da gwamnatin jihar Katsina,
mai girma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari mutum ne wanda yake ni a sefesin na san shi, na san dattijo, kuma na san mutum ne adali, yana da tausayi hakikanin gaskiya. Kuma in Allah ya so ya yarda za su ga irin gudunmuwa da mutumin nan, in Allah ya so ya yarda da mai girma gwamna zai fito zai ƙara yi daidai bakin gwargwado. Allah Ubangiji ya sanya mu ga ƙarshen wannan cutar lafiya, domin dukkan al'amurorinmu da muke yi na sana'o'inmu na harkokin yau da kullum su dawo cikin yarda Allah. Bisalam.